Wannan sabuwar fasahar akwati ne da dauke da na'urar mutum-mutumi wanda ke bawa akwatin damar bibiyar mai akwatin a duk inda yake, tare da taimakon na'urar agogo ta bracelet wata take wa akwatin jagoranci. Sannan wannan akwatin yana dauke da na'urori na sensors wanda ke bashi damar kaucewa duk wani abin da zai iya bashi tangarda akan hanya, tare da cewa yana da na'urar GPS wanda ke iya bawa mai akwatin damar sanin inda akwatin nasa yake a koda yaushe. Sannan kuma mai akwatin yana da ikon yawa akwatin kiranye a duk sanda ya ga dama. Sannan wani karan armashi ga wannan akwati shine a yayin da mai shi yake gudu, to shi ma yana iya yin gudu domin ya cimma mai akwatin. A yayin da yake yin sarsarfa, shi ma wannan akwatin zai yi sarsarfa domin ya cimma mai akwatin. Shin ya kake kallon wannan sabon fasaha da akwati? Sannan kuma idan zaka samu dama, nawa kake tunanin zaka iya siyan wannan akwati?